Barkanku da shigowa cikin shirinmu na mai suna talakawa. Alamu sun nuna cewa gwamnatin Najeriya ɗan Musa ne zai karɓi ƙasa, duba da yanayin yacca jama'a suke ta bashi goyon baya dubunnai. Mu ƙara faɗa. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Yau za mu fara gyaɗa. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. To ga Abba ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Mai guri ya zo. Ana da raga dare yayi Aban Sani Abbas ga dai wasan nan. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Mai guri ya zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Da takara na ma Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo sun ci goro ba. Nigeria from top to bottom, top to bottom, top to bottom. Babu wani abu sabo dangane da salantsirar sabuwar jam'iyyar Nnpp mai kayan marmari wacce ke da manufar sabanta salon tasarrafi da amana talaka a wannan ƙasa. Tun bayan da rundunar 'yan kishin kai ƙarƙashin badugu tsohon gwamna sanata injiniya da Karabi Musa Kwankwaso ta ce lokaci yayi da talaka zai bijire wa 'yan matsu wacce ta jefa yi cikin garari da ni asu shekara da shekaru. Musamman a nan Kano da Sadiku da Sadika ke jin tamkar domin abauta musu Allah ya halicci Kanawa. Gumu dai tuni ta gama gumuwa, madugu ya saɓi laya, ko ana ha maza ha mata da Allah sai ya ga abin da zai ture buzu naɗi. A fafutukar sauya wa gyambo ƙafa ta yadda idan zaben da ake tunkara ya ƙaraso. Sabuwar jam'iyyar Nnpp mai daɗaɗɗiyar manufar 'yanto talaka daga ni'yasu za ta yi wuji-wuji da su inna uwasu. Ta danna wasu muguwar uwa gora ɗan ujile, alabashi su kuma wagai rahun jam'iyyun kan zagi a shafa musu koda jan baki ne. Ɗan Hausa dai ba bagwari ba ne. Ta yaya za a yi hakan? Sayayyar hanya ɗaya tilo in ji madugun mazhabar siyasar Kwankwasiya ita ce a fidda wa al'umma nagartattun 'yan takarkaru masu kuma jarumta da inganci irin na a gwadawa sarki. Ana kuma ta yin hakan ko ina a rassan jam'iyyar ta Nnpp ko ina a Najeriya. Daidai da jadawalin zaɓuɓɓukan ciren 'yan takarkarin jam'iyyar ya yi tanadi. Ladin 5 ga watan Junin nan ita ce ta daidai da ajalin zaɓukan ciren sanatoci. Dr. Abdullahi Babba Bichi goga kasan hanya shine kuma mutumin da mutanen arewacin Kano suka sa halewa takara tafiya wakilcinsu a Majalisar Dattawan Najeriya sanye da rigar jam'iyyar Nnpp mai kwandon kayan daɗi. Bayan da kowa ya kankance da nagartarsa tun gabanin ya yi wa kansa kirari, an ce ashe wai tun daga lokacin da wancan taliki ya ayyana sha'awarsa ta shiga tseren neman tikitin jam'iyyar, madugu kuma ya shafa kanshi da shi albarka. Saura kuma suka ce sun salata sun ba jayayya. Wannan hukunci kuma aka taru domin jaddada shi gaban idan turawan zaɓe na jam'iyya da na INEC. Jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki da sabgar jam'iyyar daidai da tanajin da dokar zaɓe ta yi cewar a yi hakan. Kun san dama dai ita Nnpp ɗin nan jam'iyya ce ta mahankalta. Mutane masu girma da tabbatar da dokar ƙasa da tabbatar da ƙa'ida. Babu cuta bare cutarwa, babu harambe. Ko kuma irin ƙaƙabe da ƙarfe-ƙarfen can ta 'yan tsiya da tsiya-tsiya bisa ƙa'ida. Mutane 385 ne adadin delegate ɗin da jam'iyyar Nnpp ta amince za su kaɗa ƙuri'a a zaben sanata. An kuma zaɓo su ne daga ƙananan hukumomi 13 na shiyar. Waɗannan delegate 385 cif-cif sun halarci filin wasa na garin Bichi ranar Lahadi domin sauke wancan nauyi. Shi ma dai Honorable Kabiru Getsa Haruna shi ne ɗan takarar majalisar jiha sanye da rigar jam'iyyar Nnpp daga ƙaramar hukumar Gwarzo. Ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan gangami da aka yi a Kano ta Arewa. To alhamdulillah da farko mune Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Muna kuma jaddada godiyar mu ga dimbin magoya da masoya na wannan jami'a ta mai albarka da sauran 'yan jam'iyyar Nnpp na Kano ta Arewa da ba su samu dama wannan zuwa wannan guri ba, amma suna gidajensu suna mana addu'o'i da fatan alkhairi. Kamar yadda aka gani wannan rana ce mai dimbin tarihi na babban taro, wato na kaddamarwa ko affirmation na dan takarar sanata na Kano ta Arewa da muke yau a garin Bichi. Alhamdulillah kamar yadda ake gani taro yana tafiya daidai cikin kwanciyar hankali da makwanciyar hankali. To alhamdulillah taro yana tafiya kamar da ya kamata, kuma in Allah ya da wannan alamu ne da suke nuna cewa shekara ta 2003 zaɓe mai zuwa jam'iyyar Nnpp za ta lashe dukkanin kujerun majalisar jiha, tarayya
sanatoci 3 da gwamna da mataimaki da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin jagoranmu injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Ƙarshe wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano? Al'ummar jihar Kano yana kira gare mu baki daya da tunatar da mu cewar wannan tsari namu na wannan jami'a ta mu ƙarƙashin jagoran injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba sabon tsari ba ne. Akalla tun daga shekara ta 1999 da aka kafa gwamnatoci an ga irin yadda wannan tsari aka yi aiki tukuru wajen farfado da martabar ilimi, ruwan sha, harkar noma, kiwo, bawa mata da matasa ayyukan yi. Don haka wannan tsari wato tsari ne wanda al'ummar Najeriya baki ɗaya suke buƙatarsa a wannan lokaci, musamman ganin yadda aka samu taɓarɓarewa na harkokin tsaro, na harkokin tattalin arziki, harkokin kasuwanci sun durkushe a kowane mataki. Don haka muna kira ga mutan Kano su ba da haɗin kai da goyon bayan da suka saba bayarwa su ninka akan wannan karan domin wannan jam'iyya tamu ta lashe dukkanin zaɓuka da aka sa a gaba a jihar Kano tarayyar Najeriya. Kuma Allah ya muna tabbatar musu da cewa idan suka ba da cikakken goyon baya da haɗin kai za a yi abubuwan da suka ninninka aikace-aikacen da aka gabatar a baya. Mun gode Allah kai kowa gidansa lafiya, Allah ya tashi taro lafiya, Allah ya sa dukkanin abin da yake na kuskure a cikin wannan tsari Allah ka tsance mana shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Honorable Kabiru Getsa Haruna kenan ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwarzo sanye da rigar jam'iyyar NNPP ta Rabi Musa Kwankwaso.